嘿嘿嘿嘿a malam dambu ka dai kan ka dambu ai tun dazuna to ina zan zaune kana gana kwana oh shi na ba dole ban yi kwana ha ba kana gani tun da sai ina nan zaune ku ya gari ka san kwana nawa ga bona da in yi ko kagi ma tari dai kwana kwanaki ah kuma mu alhamdulillah ah mu alhamdulillah muna nan muna zaune babu aikin komi to su ku tai ku nema mana ah ku tai ku nema ba ku kuka ce ba ku so haraka fim ba gashi nan mu alhamdulillah mun gode ma Allah wai wai yanzu kana nufin a cikin fim ka haka cin kudi muna nan zaune barai kuwa kala sun mata min da kira alo ka ga dakata dakata Mahmud na danku ba ni da dama hutu nake ba zan shiga wani film ɗinka ba film ɗinka da kananan film ne ni ba na shiga irin wannan kananan film ba na shiga kananan film irin naka Mahmud na danku da kawai kai ya kawai kai ya eh a ba na shiga kawai nace ba na shiga what is it wai kai ina da tambaya wai kana nufin Mahmud na danku gwamnati gwamnati dai shine yake kiran ka ka zo ka shiga a cikin filmin shi kake kiya arai kuwa me zai yafi ni shi filmin shi kawai talakan banza ah talakan banza kai ni ba na shiga kananan film fa yanzu serious serious inda ake biyan mutum ga wata miliyan 20 miliyan 30 su kai ne nake shiga ya zani na shiga wannan film kaga na kamar da mai shiga wannan film ah yanzu kana nufin miliyan 30 ma kake doka arai kuwa aje da ka dama ga an matsa mu wallahi hey alo ango ango hai da Allah ka dakata da zali da Allah ka dakata mini ne wannan abu kwanikin ga aka yi bikin ka kuma kace na zo ne ma rawa wata wada a a gaskiya ba zan iya ba ka bari ka kare cin amarcin ka mini ne wannan abu kai sai an juma dai kawai ba zan iya ba ba zan iya ba kawai haba mutane da kwazaba haka kana ne daga zalmi kai waya zalimi ko wai kwanakin ga an kai auren sa wai wai kuma na wai zo wai kawai mu video wata waka tashi da yi sabuwa kuma shine ka giya an gode ba bani da dama ku cikin hutu ne nake kai ba Ramzi Ramzi baba mun ka kenan me hey ah gaskiya ka dakata ba zan iya ba kawai in ba iskanci ba mutanen arziki suna neman ka da ha ka zo kana wanga ga mu nan ko kwana uku uku muke yi ba mu samu abinci amma kai wai ka samu wanga har da miliyan wai 30 wai miliyan 30 ha za a baka amma